Fatima ke Kandira kai ma wannan naku ne. Fatima yar gata na ce Fatima yar makaranta, Fatima yar gata na ce Fatima yar makaranta. Kandira kai ma rige ta amana, wannan amana ne daga Allah. Na fada maka domin soyayya ta yi karbi, na fada maka soyayya ta yi karbi. Amarya ke ma rige shi amana ne fa, akwai hakkinsa a kanki ke makin sani. An kai ma akwai haƙƙi a kanka, aka sani kai ne za ka biya bukatu, domin ka sani kai ne za ka share kukanta. Kai ma ka sani wannan haƙƙin auren ku ne. Fatima na san ke maki na da biyayya ne, rige mai jinki domin ki samu aljannar riki. Tuncin kawaye karki biye musu ne, ba abin da za su yi domin su raba mijinki ne. Wannan magiya ba masoyin gaske ba ne, ke makin sani wannan ai ba gaske ba ne. Kandira kai ma ka sani wannan auren ku ne. Magiya sun zo su raba Allah ne bai yi ba, sun yi tuke-tuke su ne Allah bai so ba ne, sun yi nuke-nuke su ne Allah bai yi ba ne, sun yi kace-kace su ne Allah bai so ba ne. Allah ya so auren ku ne ba mutane ba ne. Ka san ka gane kai kwakwari zaman aure hakuri ne. Aure sunna ne kuma aiki manzon Allah.